Bismillahirrahmanirrahim ba ɗaya bane. Babi na 15. Tun masu saurari dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya inda ta ce madan ɗinka ce uwa ne. To a nan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Kawar da kansa yayi yana ƙara janyo Afiya jikinsa. Yana shafar braids ɗin da suka ƙara cikowa ya ce baby. Wai me sirrin duk kin sauya fa? Murmushi ta yi mai kana ta shafa fuskarsa da ce, ni ma ban sani ba, amma ina jin sauyi a jikina sosai. Ya ce oke, yau ba zan fita ba za mu je hospital a duba minki. Shigewa ta yi jikinsa sosai ta ce godiya nake zama. Hajiya uwani ko ganin bai ɗau wayar ba. Ta kira Sultan lokacin suna zaune falo suna hira. Shi da Sakinan. Kamar ba zai ɗaga ba amma ya ɗauka. Bai ce komai ba. Hajiya uwani ta ce Sultan, na kira dadinka bai ɗauka ba, muna hospital da Farida, ba ta da lafiya. Dakto ya duba tana ɗauke da ciki wata 4. Shine na ce don Allah ka duba min kayanta. Sultan kuwa wani farin ciki ne ya mamaye sa. Yanzu zai sami yara lokaci ɗaya. Duk sanar da yake yi wa Hajiya uwani, sai ya ji ta yayi saboda wannan maganar cikin Farida. Sai ya ce to momi ga nan zuwa. Ya kashe wayar, Sakina ta ce ya Sultan lafiya? Ya ce Farida ce ba lafiya tana hospital. Ciki ne da ita wata 4. Kin ga zan samu yara 2 kusan lokaci ɗaya. Murmushi dai kana ta ce to Allah ya raba lafiya ya kawo masu albarka. Ya ce amin. Kana ya shiga bedroom ɗin Farida ya ɗauko mata kaya kala 2. Kana ya fito. Sakinat ta ce ka gaida ta. Ya ce ki zo mu tafi. Ta ce ba na jin zan iya fita ne. An jima zan je ko gobe. Ta fada tana kwanciya kan kujera. Shi kuma ya fita. Sai zumuɗi yake yi. Hajiya uwani kuwa tana sauke wayar umman Farida ta ce uwani me yasa zaki yi mai ƙarya? Idan ya gano gaskiya ke kin san Sultan, wallahi ba mutunci ne da shi ba. Zai iya ɗaukar mummunan mataki akan haka. Uwani ta ce haba yaya. Idan yanzu muka faɗa mai gaskiya wallahi ba zai zo ba. Kin ga waccan karuwar da ciki ta bar gidan. Yadda yake shi kaɗai ga dukiya kamar ta hallaka sa. Wallahi waccan karuwar za ta mallake ta. Ita da abin da ta haifa. Musamman idan ɗa namiji ne. Kin ga yanzu da muka yi mai haka. Dole hankalinsa ya dawo kan Farida. Zan yi magana da wani dakto daga ƙasar Indiya. Zan karɓo mata magani. Idan lokacin haihuwa ya yi, za mu san yadda za a yi. Wata dakto ya shigo da sallama. Hajiya uwani ta karɓa ya ce, Hajiya ki yi haƙuri da abin da na faɗa ɗazun. Yanzu na ƙara duba hoton da aka yi wa ‘yarki da kyau. Ashe cikin bai zube ba da saura. Za mu ɗora ta kan magunguna da za ta rinƙa sha. Za mu yi mata ɗaurin mahaifa. Saboda gudun cikin ya yi da zubewa. Hajiya uwani da umma Farida tare suka haɗa baki wurin faɗa. Dakto, wai da gaske cikin na nan? Ce sosai. Idan muka yi mata ɗaurin mahaifa ba za ta yi kowace ayyuka ba masu wahala. Kawai ta zauna ta huta. Ta rinƙa cin abinci mai gina jiki da sa kuzari. Kana duk bayan sati ɗaya tana zuwa ana duba ta. Wani farin ciki ne ya kama zuciyarsu. Jaka Hajiya uwani ta buɗe ta ɗauko mai rafar 500. Ta ce dakto ga wannan tukuici ne. Idan an haihu zan ƙara ma wani. Godiya yi sosai ya fita. Nan Hajiya uwani aka fara lissafin irin abin da za a yi wa Sultan. Umman Farida ta ce ni fa dole na koma zuru wurin wannan boka. Ina so a kashe min abin da ke cikin Suhana. Idan ba haka ba za mu taɓa mallakar dukiyar Sultan ba mu kaɗai. Uwani ta ce wannan haka yake nima. Ni ma wannan lokacin zan bi ki. Saboda na rasa gane abin da yasa duk abin da na yi wa karuwancan baya kama su. Idan ma abin ya yi tasiri a jikin dadin Sultan, suna zuwa abin zai kare. Umman Farida ta ce, anya ba su gane shirin ki ba akan su, ko kuma suna zuwa wurin malamai? Uwani ta ce, wallahi yaya, ko ina ba sa fita, kuma babu wanda ke zuwa wurin su, shine abin ke ɗaure min kai. Kiran Sultan ne ya katse masa hira. Tana ɗauka ya ce wani rum ne, ta ce rum 2, ya katse kiran. Kana ya shiga dama yana kusa. Abin mamaki babu wacce ya gaida. Kayan kawai ya ajiye kana ya ce akwai abin da kuke bukata ne? Uwani ta ce haba Sultan, baka ga surukarka ba ko gaisuwa babu? Kallon ta kafin ya ce na manta ashe surukata ce to sannan ku. Uwani ta ce wallahi Sultan baka da mutunci ko kaɗan. Wani mugun kallo ya watsa mata kafin ya ce idan kina da shi ki san min. Umma Farida ta ce Sultan, dakto ya ce ɗaurin mahaifa za a yi ma Farida saboda cikin ya fara zuba. Da ƙyar aka tsayar da shi. To mun biya kuɗin komai za ka iya tafiya. Bai kalle ta bai ce kun biya kuɗin komai da yake ni talaka ne matsiyaci.
ba ni da abin biya. Na ce ku saka kuɗin ku ne? To biliyan nawa ne kuka kashe zan biya don na fi ƙarfin su. Yana gama faɗar haka ya fita. Cikin motarsa ya shiga ya buɗe wata akwati. Gaba ɗaya daloli ne a ciki. Wata jaka ya ɗauka sai da ya cika masa ita da kuɗin kana ya fito. Yana shiga ɗakin ya ajiye masa jakar kuɗin ya ce, ga wannan idan ku sauya shi da kuɗin Najeriya sai ku lissafa abin da kuka kashe. Idan ba su isa ba sai ku yi min magana. Ya juya ya fita kamar jira suke yana fita. Suka ɗauke jakar. Hajiya uwani ta ce haba yaya ki bani duka abin da ke ciki mana. Na fi ki sanin harkar daloli wallahi. Umma Farida ta ce naji amma ni zan fara buɗewa. Tana buɗe jakar ta zube kuɗin a ƙasa ta ce jar uba. Uwani kallon kuɗin suke yi cike da mamaki. Uwani ta ce yanzu ki yarda yaran nan ya tara dukiya ta masifa. Jibi waɗannan daloli. Wallahi idan muka canja za su kai kuɗin Najeriya miliyan 500 zuwa sama. Umma Farida ta ce wallahi uwani yau na gaskata maganar ki. Ni fa na yanke shawarar Farida na haihuwa za mu kashe shi. Kowa ya huta. Kin ga dukiya ta zama ta Farida da abin da za ta haifa. Mu kuma mun zama biliyoyi. Suka fashe da muguwar dariya. Uwan ta ce yaya ta kanki na jafa. Yanzu ki raba kuɗin nan ki bani kasona. Uwan ta faɗa ganin yayarta na saka kuɗin cikin jaka. Ta ce haba uwani yanzu ba za ki bar min kuɗin ba. Duk dukiyar da ke kwasa gurin gwamna. Amma sai na baki wannan. Uwan ta ce haba yaya. Kuɗin Najeriya ne fa nake kwasa a wurinsa. Ke ma ai shaida ce saboda ina baki naki kasan. Kin taba gani na da kuɗin ƙasar waje? Saboda haka raba za a yi ki bani nawa kasan kawai. Babu yace ta iya haka ta ɗauko rafa 5 ta bata. Uwan ta ce bata san wannan zance ba. Wallahi yayi ba zan karɓi waɗannan ba. Rafa su ta fa 50 amma ki bani rafa 5. Na rantse da Allah raba su 2 zaki ki bani rabi. Saboda kuɗin da na kashe hospital ai ba ke kika biya ba. Dakto ma ni ce na bashi tukwici. Yo ko Farida, haihuwarta kawai kika yi, amma me kika tsina na mata? Ni ce ke yi mata komai. Duk da wurin malaman da ake zuwa ai ni ke ba da kuɗi. Kuma yarki nake yi wa yaƙi ba ƴata ba. Umman Farida ta ce uwa na goro zaki yi min yanzu? To wallahi sai na baki idan ba kya so. To wallahi su na baki idan ba kya so ki bar su. Gaba ta kai ni ba baya ba. Watsa mata kuɗin uwa ta yi ta ce ga su nan. Tafi ki ci wallahi zaki zo ki same ni ne. Tana gama faɗar haka ta fita saboda direba ya dawo ɗaukar ta. Umma Farida kuwa daɗi ta ji. Uwan ta zuciya ta bar mata kuɗin. Uwan na isa gida bedroom ɗin da ta shiga. Kana ta kira aminiyar ta jiya Ruki. Bugu ɗaya ta ɗauka. Bayan sun gaisa Ruki ta ce, ƙawata ya naji muryarki kamar kina cikin damuwa. Uwan ta ce wallahi ƙawata ina cikin tashin hankali. Wani yayi za ta yi wa rashin mutunci akan kuɗi. Dan ta kwashe komai ta gaya mata. Ruki ta ce, yanzu kin ga abin da nake gaya miki ko? Yana faruwa. Kaɗan ma kika gani. Dan idan Farida ta haihu suka kashe Sultan aka ba su wannan tarin dukiya. Wallahi yar kallo zaki zama. Ƙarshe ma ko ganin su wahala zai miki. Shi yasa tun farko na ce ki bari a haɗa auren nan da yar wajena. Ki san ni me miki biyayya ce? Ga ƴata na masifar sanki. Amma kika ki. Ai gashi nan yayi kina fara koya miki hankali. Saura Farida kawai da kika tura asiri ita ma ta juya miki baya. Hajiya uwan ta ce, gaskiya ni Ruki, na yi kuskuren babba, yanzu me mafita? Don wallahi da yayi ta mallaki dukiyar Sultan ita da yarta, ba ni ba, na fi son kowa ya rasa. Ruki ta yi shewa irin ta 'yan duniya kafin ta ce, ai lokaci bai ƙure ba, aminiyata, an jima zan zo mu yi magana. Wannan ba za ta yi ba a waya ba, suka yi sallama. Sultan ke gidan Umma ya wuce ya sanar da ita halin da ake ciki. Ta ce Sultan, shawarar da zan baka kar ka yi gaggawar sakin Zainab. Ka jira dawowarta. Abu na biyu idan ta dawo ka ɗauke su ita da 'yan uwarta zuwa gidansu. A yi magana idan Zainab ba ta son ka kenan. Ta baka ɗanka ka samu mata ka yi aure. Ita kuma Farida ina son idan ta haihu ku je asibiti. A yi muku gwajin jini idan an gani yaron ɗanka ne. Saboda gaba ɗaya ban yarda da su ba. Yadda nake jin ƙaunar cikin da ke jikin Zainab. Wallahi ba na jin na Farida. Haka gaba ɗaya hankalina bai kwanta da su ba. Amma fa, kar ka nuna musu komai. Ka yi duk abin da suke son ka yi. Mu ga iya gudun ruwansu. Sosai Sultan ya gamsu da maganar Umma ya ce, na gode sosai Umma, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Insha Allah zan yi duk abin da kika ce. Albarka ta saka mai kana ya fito zuwa gida saboda yau baya jin fita yawo.
Lokacin karfe 5 na yamma ko da ya shiga faɗinsa, wanda daɗin ƙamshi ya ji ya daki hancinsa, ga falon an gyara tas, komai neat. Motsi ya ji a kicin ya shiga ya ga Sakina tana kwashe girkin da ta yi. Sosai ta burge sa, jin kamar alamar mutum na kallonta. Ta juya suka haɗa idanu. Murmushi ta sakar mai ta ce sanda zuwa ya Sultan. Ya mai jiki? Alhamdulillah, ya aiki. Ta ce lafiya, bara na kama ruwa. Ta faɗa tana buɗe firij. Ruwan gora ta ɗauko mai masu sanyi da glass cup. Ta tsiyaya mai ruwan ta bashi ya karɓa. Ya sha rabin kofin kana ya mayar mata ya ce, I'm hungry, but kin cika min ciki da ruwa. Dariya ta yi yadda ya maganar yana dafe cikinsa. Ta ce, I'm sorry my dear. Ka je falo yanzu zan kawo ma kukin. Ya juya ya fita. Ita kuma ta ƙarasa kwashe abincin. Ta gyara kicin. Kana ta zubo mai jalof ɗin taliya, ta ji naman kaza da kayan lambu. Sai juice apple da samosa ta kawo mai. Bata gansa a falon ba, ta ajiye tiran kayan abincin. Ta shige ɗakin su Hana ta yi wanka ta sauya kaya. Ta fito har lokacin bata ga Sultan ba. Zama ta yi ta kunna TV tana kallo. Sai ga Sultan ya fito. Wanka ya yi shigar ƙananan kaya a jikinsa. Black da t-shirt. Blue ya yi kyau sosai masha Allah. Sai zuba kamshi yake. Zama ya Sakinat ta ce, ashe wanka ka shiga na je ka shiru. Ga abincinka ya soma rage zafi. Janyo filet ɗin ya yi kafin ya ce, ai bana cin abinci da zafi sosai. Sai ya sha iska. Saboda yana sa zafin ciki da zuciya. Bara mu ji ko matar ta iya girki. Ya faɗa yana kai cokali ɗaya na taliya. Dariya ta yi kafin ta ce, ina ga baka taɓa cin girki mai daɗi irin nawa ba. Kofin lemu ya kai a bakinsa bayan ya sauke ya ce, ina Zainab ta iya girki sosai kamar wacce ta yi karatu akan harkar girke-girke. Gaskiya na yi misin girkinta, amma yanzu kin ɗebe min wannan kewa saboda ke ma kin iya girki. Kawai Sakinat ta ce, ta mai da hankalinta gun TV sai da ya kammala cin abinci. Ta kwashe kayan kana ta da ta zauna Sultan ya ce, Sakinat, ina abincin mara lafiya. Wani abu ta ji cikin ranta ta ce, ban dafa da ita bane. Shiru yayi bai kuma magana ba, saboda ya kula da yanayinta. Tun lokacin da ya maganar Zainab duk ta sauya. Tashi yayi tare da ɗaukar kiɗin motarsa ya fita. Da idanu ta raka sa, ko ina zai je oho. Kwanciya ta yi kan kujera tana tunanin mafita. Saboda maganar gaskiya zuciyarta ta kama da tsananin ƙaunar Sultan. Ya za ta yi idan ƙanwarta ta dawo Sultan kuma ya ji ta kama da santa? Saboda ɗan da ta haifa mai. Ya za ta yi? Ta san da wutar a ce Zainab. Ta san da wuya a ce Zainab ba ta son sa. Iya zaman da suka yi. Duk da Sultan ta kula mutum ne mai biyar sha'ani. Amma idan ka fahimce sa, lafiya kalau za ku zauna. Sosai ta lula duniyar tunani. Lili da Afiya ne suka shigo suna ta magana amma shiru. Lili ta ɗauke filo ta buga mata Afiya ta ce, kai hana bacci. Yanzu ana gab da magariba, sai lokacin Sakina ta buɗe idanunta. Tana kallon su kafin ta ce sannunku. Lili ta ce wallahi Hana baki da mutunci, ko ki neme mu. Afiya ta ce ai ban da kar mu yi wa Sultan barna, da mun lallasa miki fata. Suka kwashe da dariya, ita ma Sakinar dariya ta yi kafin ta ce ikon Allah. Gaskiya na so ganin ku tare da Zainab, saboda na ga alamar ba kwa jin magana oba. Lili ta ce, hai, mu gane abin da ke nufi ba. Akwai wata Zainab ce bayan ki? Sakina ta ce bara na fitar da ku cikin duhu. Dan ta kwashe labarin komai ta gaya musu. Afiya ta ce Allah sarki. Wallahi kuna matukar kama. Haske ne kawai kika fita. Ni sai yanzu na kula akwai bambanci sosai a tsakaninku. Saboda Zainab ta fi ki kyau sosai da hanci. Lili ta ce amma fa sai mutum ya kula zai fahimci wannan. Gaskiya mun ji daɗin ganin ki yar uwa. Sakina ta yi murmushi ta ce ni ma haka matan dadi. Dariya suka saka kafin Lili ta ce amma ba za ki koma Kano ba sai Hana ta dawo. Ta ce haka Sultan ya faɗa. Ni ma haka na yanke shawara sai kanwata ta dawo mu koma gida tare. Afiya ta ce ai tare za mu je mu gaida Umma. Nan suka baje sai hira suke yi kamar sun san juna dama can. Anan suka yi sallar magariba har isha. Lili ce zazzabi ya ta musu mata har da amai lokaci ɗaya. Afiya ta kira dadin Sultan ta sanar da shi saboda bai jima da dawa ba. Wurin mitin da wani kwamishina Mustapha ya kira suka fito zuwa hospital. Kwantar da Lili aka yi. Dadi ya ce a duba Afiya ɗazun uzuri ya hana shi kawo ta hospital. Tare aka fitar da sakamakon gwajin da aka yi musu. Suna ɗauke da juna biyu na wata 3. Lili wata 3 da sati 1. Afiya wata 3.
Murna da farin ciki wurin dadi abin ba a magana. Lili kuwa ruwan da aka saka mata suna ƙarewa ta cire su.